Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka na dawa series. Insha Allah ne ummata da zan gabatar muku da yogo fara amma wanda aka yi da dawa ko kuma mu ce dambun fura. Kamar yadda kuke gani abubuwan da muke bukata ga sunan a jere sannan kuma a rubuce. Ga garin dawan mu, ga inib, ga yogurt, ga madara, ga busassun kwakwa, nan kuma jinja ne da kuma wannan karamfani. Kamar yadda kuka gani ga yanan na zuba shi garin a cikin bowl, ina yayyafa ruwa kaɗan kaɗan kamar yadda kuka gani gashi nan. A hankali za ki dinga sa ruwan kamar yadda kuke gani. Za ki ga shi da kanshi ya fara duddunƙulewa. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Nan kuma na sanya citta ne da kuma karamfani wanda na manta tun daga farko ya kamata in fara sa su in juya garin sannan in sa. Amma duk da haka ma bata ɓaci ba, gayi nan mun zuba alhamdulillah. Kuma a cikin garinki za ki iya sa kayan ƙamshi, ba dole sai wa'annan ba, wasu kala daban kamar irin su cardamom, star anise da duk wanda kike buƙata. Wannan garin na yi shi ne da yawa saboda yin wasu abubuwa kamar su tuwo da sauransu, to ba yadda za a yi in zuba mashi kayan ƙamshi tun wurin yi. Gashi nan kamar yadda kuka gani. Za ku ga wasu sun sanya a kwalanda suna yi suna kwashewa. So ni dai na sa a bowl gashi nan. Ina yi ina murzawa ina kwashe wanda ya ɗan yi ƙulalan kamar yadda kuka gani. Haka na yi ta yi har na gama kamar yadda kuke gani. Gashi nan bayan na gama. So gashi nan na shimfiɗa leda a kwalanda na zuba shi kamar yadda kuka gani gashi nan ina ma zubawa. Sannan na rufe shi da leda kamar yadda kuka gani. Na sanya shi na yi steaming ɗin shi kamar na minti 30 kamar yadda kuka gani gashi nan masha Allah yayi ƙamshi yana ta tashi masha Allah. To bayan nan na ɗan bashi ya sha iska sannan na buɗe shi. Kun ga yadda yayi. To in kina so ya yi washar sosai za ki iya ɗan sanya shi fridge. Bayan kin sa shi fridge, in kamar kina da food processor sai ki ɗan sanya shi, sai ta ɗan yi miki crushing ɗin shi kamar yadda kuka gani gashi nan. Yayi kamar yayi dambu lafiya lau. Duk wannan ɗan duddunƙulewar da yayi ya fita lafiya lau. Gashi nan kuma za mu haɗa masha Allah. Bayan na juye yogurt, ga dambun furan mu na zuba kamar yadda kuka gani. Nan kuma suga ne za ki sa daidai yadda kike buƙata. Ga kuma flavor na sanya. In kin sa kayan ƙamshi da yawa ma baki da buƙatar flavor. Ga madara ta gari mun zuba. Nan kuma ga kwakwa kamar yadda kuka gani ita ma na zuba. Ga kuma inib wani busasshe wanda na wanke gashi nan mun zuba muna juyawa masha Allah. Kai Habibti kar ki bari a baki labari. Wannan yogo fura fa bai da wahala gaskiya. Inda hali ma ki yi yogurt ɗinki a gida sannan kuma ki yi dambun furanki ki haɗa. Masha Allah, da fatan wannan bidiyo ya ƙayatar da ku. Da fatan za ku yi ƙoƙari ku mani like da comment da kuma subscribe ga wanda ba su yi ba. Na gode. Allah ya amintar da hannayenmu. Ma'assalama.